Shin ko kun san dabbobi da tsuntsayen da ke duniyan nan? Abin mamaki baya karewa. Na san za ku so ku san wasu daga cikin halittun Allah masu ban al'ajabi. To ku kasance da ni Malam Bari. Yau Khalil, kallon fim kake yi haka? Malam Biri, a wannan fim ɗin ba na gajiya da kallonsa. Kaga Morris ɗin nan akwai shagantaka. Khalil, ka san ko wace dabba ce Morris ɗin nan? A'a Malam Biri, ban san ta ba. Dama akwai ta da gaske, ka bani labarin ta mana. Aye ɗan Madagaska. A can wata ƙasa wacce take tsibiri ce, ana kiranta Madagaska. A cikin dare, dogayen bishiyu suna kaɗawa, ga iska na kaɗawa, ga kuma taurari masu ƙyalli a cikin sama. To, a nan ne ake samun wannan dabba mai ban mamaki da ake kira Aye. Aye dabba ce ta musamman. Kamanninsa ya fita daban, ba biri ba, ba zomo ba, ba mage ba. Shi kaɗai ne daga cikin danginsa. Ana kiransa Dobentonaiodai, kuma sunan kimiyyarsa shine Dobentonai madagascariensis. Yana farkawa da daddare yayin da mutane ke barci, domin shi dabbar dare ce. Yakan hau bishiyoyi masu tsawo da gwalagwalan idanuwansa masu ƙyalli, yana kallon komai cikin duhu. Wutsiyarsa mai laushi da tsaho tana taimaka masa wajen daidaita jikinsa yayin tsalle a reshen bishiya. Abin ban mamaki a halittar Aye shi ne yatsansa na tsakiya mai tsaho da siranta. Yana amfani da wannan yatsan ne wajen ƙwanƙwasa bishiya tap, yana sauraron ko akwai tsutsa ko ƙwari a ciki. Idan ya ji sauti, sai ya ciji bishiyar da haƙorinsa, sannan ya saka wannan yatsan ya ciro tsutsar ya ci. Yana iya juyar da kansa har digiri 180 don kallon kowane gefe. Yana da basira da lura da abin da yake kewaye da shi. Mafi yawancin rayuwarsa a kan bishiya ne. Yana cin abincinsa, ya yi barci, duk a can saman bishiya. Ba tsutsa kaɗai yake ci ba, yana son 'ya'yan itatuwa, tsaba, rake, kwakwa da ma zuma daga furanni. Da rana yakan yi bacci cikin gidan da ya gina da ganye a saman bishiya. Idan aka killace shi, yana iya rayuwa har shekara 20, amma a daji yana da gajeriyar rayuwa saboda ana kai masa hari da yawa. Abokan gabarsa sun haɗa da maciji, mujiya da mutane. Ɗaya daga cikin amfaninsa ga muhalli shine yada 'ya'yan itatuwa da rage yawan ƙwari. Tsawon jikinsa na kaiwa sentimita 40, nauyinsa kuma kilogram 2 zuwa 3. Ko da yake wasu mutane suna ganin Aye abin tsoro ne, a gaskiya dabba ce mai sauƙi da rashin cutarwa. Amma a wasu yankunan Madagascar sun yarda ganinsa ba alheri ba ne, saboda hakan sukan kashe shi da zarar sun yi ido huɗu da shi. Yanzu haka yana cikin jerin dabbobin da ke cikin hatsarin ƙarewa. Aye yawanci yana rayuwa shi kaɗai, amma idan uwa ta haihu, tana kula da ɗanta har tsawon kusan shekara 2. Khalil, ka ga halittarsu ko? Idanuwa masu girma, kunnuwa masu faɗi, dogon yatsa, haƙora masu kaifi da doguwar jela, amma ba abin tsoro ba ne. Wannan yana nuna mana yadda halittun Allah suke da bambanci. Saboda haka idan ka ji tap a cikin dare, wataƙila Aye ne yake neman abincinsa. Kai Malam Biri, har ka bani tsoro. Kar ka ji tsoro Khalil, halitta Allah ce, haka yake so ya gansu. Ka buɗe idanuwanka, ka kaɗa kunnuwanka, domin duniya cike take da dabbobi masu ban mamaki. Insha Allahu zan ci gaba da baka labarinsu, ɗaya bayan ɗaya. Me ya fi burge ku ko ya fi ba ku mamaki a cikin wannan bidiyon da kuka kalla? Ku rubuta min a sashen sharhi. Kar ku manta ku tura abokanku bidiyon nan su masu kalla. Kuma ku danna mana like da subscribe. Sai mun haɗu a shirin mu na gaba.